alfarma. Koya riba mai jiran gado kuma ina sano hakan ke make jiran gadon mulkin naki ne. Kin doke kafasatin gaibu tenuwar ki ce matar 'ya'yan da mai gidan hadimanki ne. Da kin zo unguwar gaba ɗaya zancen ki amarya makurar capacity, energy is ability. Amarya mai rigar immunity, updating ce ga wacce ta yi validity. Iye amarya sai ku ce amarya, sai amarya mai mamaye mazata, mai bankara ta kwata, mai farin jinin makota. Ya uwar gida ki shirya da akwai mai jira, tamkar yarima mai jiran gado. To haka nan take jira gadon sarauta amarya. Security Real Mix.